duniya ta lalace karamin yaro sai gansa yana shan shuki ka duba fa idan banda duniya ta lalace ka duba karamin yaro ne da shan shuki shi yasa aka ce ku jawo ƴaƴanku a jiki domin ku san matsalolin da suke ciki. To me dalilin da yasa na buro can America na dawo gida Najeriya? No be juju be that. Kuna mana da tarbiyyar ƴaƴanmu. To yanzu tsaya. Ko ba ka ba ku Wani sha. hanzari ba gudu ba boji. To ku sha. Muno ne anan. Mu uku ba. Can su ne. Su uku. Ƴaƴanmu ne ko ba ƴaƴanmu? Ƴaƴanmu ne. To ai da mu suke koyi yayi. Sai ba Ku kuwa. shuru ku zuwa sarauta Allah yi. Allah muku albarka yara. Muku albarka yaran mu. Amen. Ku tsaya ku ji. Za mu yi wani wasa yanzu. So ka ji yaran mu ko? Kowa ya faɗa waye babansa. Na farko ni babana zaki ne. Kaga dan albarka yaro ya san ubansa dan zaki ne. Babana giwa ne. Allah ma albarka dana. Jiwa babban halitta ko da zaki a daji. Ni babana kura ne. Daɗi. Kai ubanka. Kai baka ji an cira ka rasa dabbar da zaka haɗa da ita sai kura. Kana jin an ce yiwa zaki. Canjani koma ka canja. Koma daji ka nemo dabbar da kai sani. To ai ni babana buri ne. Baban ka buri. Ka ci ubanka bai da ni kurar. Mai dani kurar.